Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya waƙoƙin Hausa, masoya waƙoƙin kawo ɗan sarki, barkanku da warhaka. Haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan shada mai albarka a koda yaushe kuma a kowane lokaci. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, bayan haka mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a kowace kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Kawu Ɗan Sarki yana yunkuri da kuma kokari domin sakin zafafan waƙoƙi don faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. Idan ba ku manta ba, a shekarar 2025 da kuma shekarar 2024 mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya yi kokari kuma da gwangwaje masoyansa da waƙoƙi daɗaɗa wanda suke faranta zuciyoyin masoyansa har kawo yanzu. A cikin wayannan shekaru na san da cewa duk wanda yake bibiyar wannan mawaƙi ya saurari waƙoƙinsa kala-kala masu daɗin gaske. Zan so kuma recommend da sunan waƙa da tafi burge ka a cikin waƙoƙin Kawu Ɗan Sarki wanda suka fi burge ka, wanda ya saki a cikin shekarar 2025 da kuma shekarar 2024. Kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, bayan haka ku mana like na wannan bidiyo. Sannan kada ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna jira ra'ayoyinku. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya waƙoƙin Hausa, masoya waƙoƙin Kawu Ɗan Sarki, barkanku da warhaka. Haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan shada mai albarka a koda yaushe kuma a kowane lokaci. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, bayan haka ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a kowace kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Kawu Ɗan Sarki yana yunkuri da kuma kokari domin sakin zafafan waƙoƙi don faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. Idan ba ku manta ba, a shekarar 2025 da kuma shekarar 2024 mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya yi kokari kuma da gwangwaje masoyansa da waƙoƙi daɗaɗa wanda suke faranta zuciyoyin masoyansa har kawo yanzu. A cikin wayannan shekaru na san da cewa duk wanda yake bibiyar wannan mawaƙi ya saurari waƙoƙinsa kala-kala masu daɗin gaske. Zan so kuma recommend da sunan waƙa da tafi burge ka a cikin waƙoƙin Kawu Ɗan Sarki wanda suka fi burge ka, wanda ya saki a cikin shekarar 2025 da kuma shekarar 2024. Kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, bayan haka ku mana like na wannan bidiyo. Sannan kada ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna jira ra'ayoyinku. Mun gode.